Assalamu alaikum jama'a, wannan bidiyon dai musamman ne akan wanda ba sa samun followers. In har ka san ba ka samun followers, ka tsaya ka kalli wannan bidiyon domin zai ma matukar amfani sosai. In dai mun shiga cikin bidiyon kai tsaye, kai liking, sannan kai following, sannan ka je kai tagging, kai following tag dina ga sanan mutanen da nayi tagging. Sannan kuma in kai following din wa'annan da nayi tagging, ka je comment section kai comment da don. Wannan abubuwan da zamu bada shawara akan samun followers abubuwa ne da basu wuce guda uku ba. Wa'annan abubuwan su ne: na farko, in kana so ka samu followers a TikTok, sai ka dinga creating. Creating shine zai dinga kawo ma followers, ka dinga creating videos. A rana video ya zamana kamar guda uku haka, ko biyu ma, inda dama ka dinga creating video guda biyu. Sannan kuma abu na biyu shine ya zamana kuma bidiyon da zakai posting, kai creating, kai posting, ya zamana bidiyon karan kai karan kanka ne. Ka gane? Ta yadda ko bidiyo ko kaje, in kaje ka posta wani bidiyo wanda ba kai bane a cikin wani ne ka dauko ka sa, ko ya tafi barar ka samu followers, a banza ka samu followers din nan, domin wa'annan followers din ba naka bane. Amma so in kai posting din kanka, in kai posting din karan kanka, wannan followers din da fuskan ka ka same su, kuma followers din ka ne, kuma kai suka gani kai following, wa'annan su ne followers na gaskiya. To abu na uku kuma shine kai sharing wannan bidiyon, yadda wani zai gani shi ma ya ƙari da wannan abu. Sannan kuma a dinga liking a comment section. In ana liking a comment section, shi ma wannan yana tura bidiyo ya tafi viral yadda ake so.